Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A yau ne gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da sandar girma ga sarkin Kano mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero. Bikin bayar da sandar da aka yi a filin wasa na Sani Abacha Stadium wanda yake a ƙofar Mata a Kano ya samu halartar sarakuna na ciki da wajen ƙasar nan ta Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo shi ne babban baƙo a wannan taro. Gwamnonin APC wanda suka haɗa da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da gwamnan Jigawa tare da gwamnan Katsina sannan kuma tare da manyan 'yan siyasa na Najeriya kuma duk sun samu halartar wannan biki. Janar Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya wanda ya samu wakiltar Farfesa Ibrahim Gambari shi ma ya halarci wannan gagarumin biki da aka gudanar yau a Kano, wanda Farfesa Ibrahim Gambari ɗan uwa ne a wajen mahaifiyar shi mai martaba Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero. Wannan labari ya zo muku ne daga wannan tasha tamu ta Wonderful Hausa TV. Ku danna mana subscribe don kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.